Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma an yi sallar Juma'a lahiya. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin da ke cikin wannan rana mai tarin albarka. Alhamdulillahi ala kulli halin 'yan uwa. Wato a yau wata rana ce gare mu mai matuƙar mahimmanci. Rana ce wadda duk ɗan Nijar mai kishin ƙasa wanda yake da burin ya ga ƙasar shi ta zama wani abu a duniya, yau rana ce mai matuƙar tasiri a wurinmu 'yan Nijar. Duba da irin sabuwar mota wadda sojojin ƙasanmu suka ƙera ta a cikin ƙasanmu ta Nijar. Alhamdulillahi Allah abin godiya, mun gode Allah, mun gode. Wato wannan sabuwar mota da muke gani, sabuwar mota ce wadda sojojin ƙasanmu ta Nijar suka ƙirƙira ta kuma a cikin ƙasanmu ta Nijar. Wannan abin alfahari ne ga duk wani ɗan Nijar. Wannan abin alfahari ne ga duk wani ɗan Nijar, domin samun irin wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a idon duniya. Yau kowace ƙasa idan suka ƙirƙira abu suna gwada ma duniya shi abin da suka ƙera, sabida duniya ta ga iliminsu kuma duniya ta ga fasaharsu. To masha Allahu, yau ƙasanmu ta Nijar Allah ya gwada mu cewa sojojin ƙasanmu gashi sun ƙera mota. Kuma ni na tabbatar da cewa ba wannan mota kaɗai sojojin ƙasanmu ba suka iya ƙerawa. Ba wannan mota kaɗai suka iya ƙerawa ba. Na tabbatar da za a samu haka. Tunda aka samu wannan motar, to za a samu abin da shi ma sojoji suka ƙera shi. Ba wannan mota kaɗai ba ne abin da suka ƙera. Don haka muna godiya ga Allah, muna kuma ba da gaisuwa da jinjinawa ga mazajen daga sojojin ƙasanmu ta Nijar. Abin alfaharin Nijar, abin farin cikin Nijar, waɗanda suke kare Nijar, suke ba da rayuwarsu domin mu kwana lahiya mu tashi lahiya a cikin ƙasanmu ta Nijar. Waɗanda suka tsaya suka tsare mutuncin Nijar da darajar Nijar, muna ƙara gode muku kuma muna ƙara ba ku goyon bayan tafiya tare da ku 100%. Allah Ubangiji ya kare mu sojojin ƙasanmu ta Nijar. Wato a nan nake kira ga gwamnati, duk da na san maganar akwai ta, amma muna kira ga gwamnati, mutanenmu na ƙasanmu ta Nijar waɗanda suka iya ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa irin waɗannan, kama tun daga injina na noma, injina na ban ruwa, waɗanda mafi yawanci mutane za su iya yin sarrafa su a nan cikin ƙasanmu ta Nijar. Musamman injina na noma da yanzu wanda shine gwamnatin ƙasarmu aka sanyo gaba. Injina na noma ya kamata gwamnati ta duba ta ga dukkan kamfanoni da suke sarrafa waɗannan kayayyakin, to ya kamata gwamnati ta kai musu ziyara. Ya kamata gwamnati ta kai musu ziyara ta ga ayyukan da suke yi, domin a san ta inda za a fara tallafa musu, domin a san ta inda za a fara kama ma waɗannan mutane. Domin yau duk wanda ya iya ƙera abu a cikin ƙasa, to sai a diba a gani me za a fara tallafa mishi a kai, me zai fara yi, me za yake so kuma a tallafa mishi a kai. Wani yana buƙatar a bashi ƙarfin gwiwar ƙera wannan abin. Wani yana buƙatar a bashi wata shawara ta yadda zai ƙara maintenance kin kayayyakin da yake yi. Wani yana buƙatar
a ƙara ba shi ilimi akan abin da yake yi. Wani yana buƙatar a sama mishi da inda ma yake so ya zamana domin ya dinga yin wannan aiki. To ya kamata gwamnatin ƙasanmu a dibi matasanmu masu fasaha ta iya ƙirƙirar abubuwa, musamman kayayyaki irin na noma. Akwai kamfanoni da yawa cikin ƙasanmu ta Nijar waɗanda sun iya sarrafa kayayyaki na noma. Ya kamata gwamnati ta nemi waɗannan kamfanoni a ga menene matsalarsu, menene wani irin taimako za a iya yi musu a kai, menene za su iya yi domin su tallafa ma ƙasa. A yanzu ƙasanmu ta Nijar muna buƙatar kowane ɓangare domin mu ga tabbatar da cewa mun samu abin nan da muke ƙoƙarin mu kai gare shi. Mun samu incin nan da muke ƙoƙarin mu kai gare shi. Don haka al'umma, wannan kaɗan kenan daga cikin fasaha wadda sojojin ƙasanmu Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba su. Wannan kaɗan ne daga ciki. Don haka muna kira ga gwamnati waɗanda suka yi wannan aiki a kula da su. Waɗanda suka yi wannan aiki suka ƙirƙiro wannan mota a kula da su. Waɗanda suka iya ayyukan hannu na ƙera abu ya kamata gwamnati a kula da su. A kula da su. A kula da su. Abin da muke nufi da a kula da su ba lalle sai an ɗauki kuɗi an ba su ba. Amma gwamnati yana da kyau ta kula da su wajen kula da abin da suke yi. Abin da suka yi don taimakon ƙasa, abin da suka yi don amfanin ƙasa, to ya kamata gwamnati ta kula da wannan abin. Wanda za a iya ba su tallafi kamar yadda muka gayi. Kowanne yana da ɓangaren da yake so a tallafa mishi a kai. Wani kalamin baki ne yake so a yi mishi, a ba shi ƙarfin gwiwa, a jinjina mishi a kan fasahar shi, a gwada mishi ana tare da shi 100%. Wani yana buƙatar a ba shi ilimi, ilimin shi ya ƙara zurfi a cikin fasahar shi ta ƙere-ƙere. Wani yana buƙatar a ƙara gwada mishi yadda wannan aiki nashi zai ƙara bunƙasa a cikin ƙasa. Kenan muna kira ga gwamnati, kuma mun san gwamnati tana ji. To muna kira a diba waɗannan matasa, a diba dukkan waɗannan kamfanoni da suke ire-iren waɗannan ayyuka, don ci gaban ƙasarmu yana ƙara tabbata ne da wajen abin da za mu dinga sarrafawa a cikin ƙasanmu, mu yi amfani da shi a cikin ƙasanmu, da abin da za mu samu a cikin ƙasarmu kuma ya amfani al'ummar ƙasanmu. Muna ƙara jinjina ma gwamnati a halin tafiyar da ake, wadda gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa tana yin dukkan abin da ya kamata ta yi domin ganin cewa ƙasar Nijar ta tsaya da martabarta, domin ganin cewa ƙasar Nijar ta zauna da ƙahuwanta. Wannan abin a jinjina ma gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ne ta CNSP. Al'umma 'yan ƙasa, mu ci gaba da ba hukumominmu goyon baya, mu ci gaba da ba su goyon bayan abin da suke so, goyon bayan da zai ƙara tabbatar musu da cewa talakawan ƙasa muna tare da su 100%. Manomanmu, Allah Ubangiji ya ƙara kare mu musu. Makiyayanmu, Allah Ubangiji ya ƙara kare mu musu. A nan zan yi amfani da ɗan uwa wanda ya yi mini tambaya akan zancen magana, ba mu yi magana ba akan hana fita da dabbobi da aka yi a cikin ƙasanmu ta Nijar. Insha Allahu, in Allah ya yarda, ka yi haƙuri, muna ga aikinka, kuma insha Allahu za mu bayyana ma al'umma dalla-dalla yadda wannan al'amari yake, domin gwamnati ba za ta yi abin da 'yan ƙasarta za su cuci ba. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, ya kare mu al'ummar ƙasarmu.